Hausa One TV ingantacciyar tasha ce da take kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirinmu. Mun gode. Sunana Rabi Salisu Ibrahim, shugabar cibiyar Arida Relief Foundation, ƙungiyar da take tallafawa mata, yara da gajiyayyu. A har kullum nakan ce muku wannan maganar fyaɗen ba yara mata kaɗai ake yi ma ba, har da yara maza. Abin ya zama mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa'annan yaran da kuke gani, wannan sunan shi Al'amin, shekarun shi 12, wannan sunan shi Abdullahi, shekarun shi 11, wanda ake luwaɗi da su continuously, ana lalata musu rayuwa. Wani abin tashin hankali shine wannan ɗan shekara 12 a bara aka fara luwaɗi da shi, inda mutum biyu, inda yake koyan ɗinki da ogan shi mai suna, wane ne sunan oganka? Murtala da Abbas suka fara yin luwaɗi da shi. A mahaifiyan shi ta nuna bata yadda ba. A har kullum za ku ga mahaifiya ne ta fi kai ƙara kafin baba ya kai ƙara, wanda aka kai su gudun 'yan sanda. Da aka kai su gudun 'yan sanda a nan gidan gayu, daga nan aka ɗauke su aka yi transferring ɗinsu zuwa tudun state CID, kuma daga ƙarshe dai wai mahaifin shi ya yafe, aka bar maganan bata je kotu ba, har aka ba babanka nawa aka ba babanka? 30,000. Aka ba baban shi 30,000 ya yafe. A lokacin menene yake fita a jikinka? Tsutsotsi masu rai suke fita a jikin shi. Yanzu haka da muke tare da shi ƙarni yake yi, saboda wannan tsutsotsin sun ci gaba da fita a jikin shi. Kuma wani abin tashin hankali shine, bayan suna yi da shi ya ce ba adadi, bai san su nawa suke yi da shi ba, su biyu. Yanzu haka in aka duba duburan shi, batir na rediyo babba zai iya shiga cikin duburan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da zai tayar muku da hankali shine, ya ce shi idan ya kwana 2 bai je an yi wannan luwaɗin da shi ba, ya kai mai yanzu shi da kanshi yana jin cewa wayannan tsutsotsin me suke maka? Suna fita a jikinka. Kuma ka ce kana jin zafi. Idan aka yi da kai fa? Idan aka yi da shi sai baya jin zafi. Su tsutsotsin wai naman jikin mutum suke ci, in ba su samu sperm da za su ci ba, sai su ci naman jikin mutum. Shine yake ihu, yake jin zafi, har dole sai ya koma gurin su. Kuma mutanen layi yanzu suka mai da shi kaman kowa da kowa, kawai fasin yake da shi. A jiya mun kama mutum 4. Mutum nawa ne kace ya rage? Mutum 1. Su nawa ne suke yi da kai yanzu? Su 4 ne a kama. Su 5 ne ka lissafa mana jiya a gurin 'yan sanda. An kama 4, saura mutum 1. Wannan halin da wannan yaron yake ciki kenan. Kuma insha Allahu Rabbi, mun faɗa mun ce baban shi ma idan ya ƙara yafewa, wallahi sai mun haɗa da shi a ciki, saboda wannan cin zarafin ɗan adam ne. Kuma wannan yaron an lalata mishi rayuwar shi, sannan suna so su fara koya mishi ya ci gaba da yi da sauran yara. Wannan shine babban ƙalubalen da muke fuskanta na iyaye, maganan yafewa, maganan rufewa. Yanzu mahaifiyar ne ta ga ba za ta iya ba. Wanda suka yi na farko suna nan sun fito suna yawo, har suna gadara cewa sun yi ba a yi musu komai ba. Shine yanzu mutum 5 kuma suka ci gaba da yi da shi. Kun ga an haɗa mutum 7 kenan. Shi kuma wannan ya ce ba a taɓa yi da shi ba, sai kwanan nan ne wani mutum ya je yin me ka je yi a gidansu? Niƙa ya je kaiwa, ya ja shi ya sa shi a ɗaki, ya mishi fyaɗe. Ya ce idan ka faɗa me zai maka? Zai kashe shi. Saboda haka ya mai da shi kullum sai ya je gidan ya yi fyaɗe da shi. Shi ma jini ne yake zuba a duburan shi, sannan kuma kafan shi yanzu haka ya yi kaman ya gurɗe. Ko da wani lokaci irin waɗannan abubuwan. Sannan kuma an yi shiru, har sai da mahaifiyan shi ta yi ihu, ta yi kwarmato, ta ce bata yadda ba. Sannan aka je aka kamo wanda ya yi laifi. Alhamdulillah, dukkan waɗannan masu laifin su 5 suna hannun 'yan sanda, kuma ana ci gaba da bincike. Insha Allahu Rabbi kuma sai an kai su gaban kotu, saboda ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Wannan abin has to stop. Ba zai yiwu a ci gaba da cin zarafin yaranmu muna yin shiru ba. Kuma ina ƙara kira a cewa gwamnati ta sa hannu akan, ko iyaye sun ce sun yafe, bai kamata a ce an bar magana ba, saboda state case ne, dama ba da iyayen ake yi ba. Ko yanzu mun je kotu zaka ga an ce Al'amin vice commissioner of police. So bayan da za a, idan iyaye sun ce sun yafe, a bar magana. Hausa One TV ingantacciyar tasha ce da take kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirinmu. Mun gode.